yau din nan na zo muku raina a bace. Me yasa kowane dan iska, kowane public figure, kowane blogger, kowane mawaki idan ya tashi yana yin abin shi ya dade ba a san shi a duniya ba, sai ya fara fada da Sayyada Sadiya Haruna kamun kaza. What the fuck is wrong with you guys? Ni fa ba mafadaciya ba, kada kuma da ni mafadaciya. Baba Lola, I'm referring to you. Now the video, you are my friend. If I have issue with you, you can DM me or call me on phone. I will keep pride aside. If it is my fault, just sorry. I see no reason of doing this video. If you want to trend, gosh, now you are trending, but I'm telling you, because okay, the person I'm not your fucking mate, okay? What is wrong with you guys? Who when it is can you say abin shi sai kira sunana? Hausa suka ce tsantsaciyar mage ba ta magi. Such is life. So har zaki fito ki video kina tunanin da cewa ina neman clout ne, ina neman fame ne akan ki. Ban sha mamaki ba. Ba abin da yake bani mamaki yanzu a rayuwa. So you feel see if I get issue with you, if I want to trend now, when I will come fight you for social media. Sadiya Haruna, I don't tell you this. Na faɗa miki kuma. Kai ki bari mu ba makan mu kunya a social media. Don't let it happen. I'm still warning you. This is going to be my last warning. Kar ki bari mu ba makan mu kunya a social media. Idan kina tunanin irin you mad o, try me and see. I mad past you. I be crazy person. I be confirmed mad person. Try me and see. In kin taba ni, you get it back to back. This I assure you.